zan koma ba. Ya hakuri baba. Ni ba zan koma ba. Ka dubi faɗin garin Jere local government. Har yanzu a bisa matsayinmu na dattawa babu abin da aka taɓa mana. Sannan a zo a ce a'a ga wata siyasa ta kullo mutu. Kai ka san ƙarya ne. Ba haka ba. Wanda kawai. Baba shi yasa na zo maka da wata albishir yanzu ai. Na ne. Yanzu haka daga ofis ɗan majalisa ne. Na zo in gaya ma mun samu wani jarumi da ake kama shi honorable Muhammad Jibril da haya wanda ake kira da inkiya Azrak ya fito a ɗan majalisa. Kai yaro. Ka dinga kallon abin da kake. Ni fa na wuce ƙarfin alman burin ka bibiya ni ka bi kai. Wallahi ba. Baba haka take. Wani abu Muhammad Jibril ya tsaya mana a wannan local government namu baba idan muka duba ba mun yi zaɓen da cewa amma yanzu me yasa ba za mu gwada wani abu Muhammad Kai yaro. Wato bakin ku daya. Kun zo ne ku yaudare ni in koma ba zan koma ba. A baba kai hakuri ba haka bane. Allah kuma a jam'iyyar PRP fa. PRP? Eh? baba yadda da Ai ya gama mana. Ko can sanda muke da jajayen tsawon mu. PRP ita ce muka yi. Saboda haka tun da ya kullo ka kullo za a yi. Koma ce. Amma ku tabbatar da magana haka take. Haka yake baba. Haka yake ai yanzu jera za ta jaru. Nan jihar Borno. Allah ya ai abin da muke so kenan. Amma da kawai ai kuma da burin kanka da burin gida ai mana Allah kawai. Allah kawai. mu yanzu bana insha Allah Mun huta wala wala local government da Allah matashi ma da bai da aiki ne samu To ai shi ne. mata da suke zaman gida za su samu abu Duk abubuwan da ake yi da mu inda tana an ɗauka mu an kan abun nan namu yanda muka tashi da ƙarfin nan. Ai da ba haka ba. ka gani baba. Mu koma gida. Yawwa baba. Amma karfe nan